Allah mai rahama mai jin ƙai. A watan Muharram shekara ta 61 bayan hijirar manzon Allah salawatullahi alaihi wa alihi daga Makka zuwa Madina, rundunar makiya annabi Muhammad da iyalan gidansa tsarkaka ƙarƙashin Yazid dan Muawiya suka rutsa da jikansa Imam Hussein da iyalansa da masoyansa a wata saura da ake kira Karbala, inda a ranar Ashura 10 ga watan na Muharram suka yi musu kisan gilla wanda ba a taɓa yin irinsa ba a tarihin wannan duniya. A wannan ranar bayan al'amari ya yi tsanani, Imam Hussein alaihi salam ya yi kira da murya mai ƙarfi yana cewa, shin akwai wani mai taimako da zai taimake ni? Da alamu makiya ba su fahimci ƙarfin wannan kira da imami mai girman daraja ya yi ba, sai suka rudu da cewar tun a ranar sun yi nasarar toshe wancan kira da kuma ambato na manzon Allah da iyalan gidansa tsarka. Allahu Akbar. A yau bayan shekaru kusan 1400 da wancan kira na Imam Hussein a filin Karbala, duniya ta yi ittifaƙin cewa babu wani taro da ake yi a doron duniyar nan da ya kai taron 40 na tunawa da shahadar Imam Hussein alaihi salam kwana 40 a makwancinsa da ke a Karbala ta ƙasar Iraq, inda miliyoyin musulmi masoya manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka ke tururuwa ta ƙasa da sama da ruwa da sahara da sauran hanyoyin sufuri ke tunkarar birnin Karbala domin ziyarar Aba Abdullah, suna masu amsa wancan kira da ya yi cikin ƙaƙƙarfan sauti suna cewa, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein. Ziyarar 40 wadda ta samo asali tun a shekarar da waƙiyar ta auku, inda bayan sahabin manzon Allah mai girman daraja Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya samu labarin shahadar Imam Hussein. Duk da rauni na tsufa da makanta, ya ɗaura aniyar ziyarar Imam Hussein. Ya iso Karbala a ranar 20 ga Safar, inda ya zo daidai da ranar da sauran iyalan gidan annabi Muhammad salawatullahi alaihi wa alihi suka iso Karbala daga Sham zuwa Madina. A nan suka haɗu da Jabir suka yi ziyarar 40 ta farko ga Imam Hussein alaihi salam, kuma tun daga nan wannan sunna ta kafu kuma take hauhawa har zuwa wannan zamani, inda ziyarar 40 ta zama wani bangare na rayuwar masoya manzon Allah da iyalan gidansa, musamman makwabtan Karbala a Iraq da Iran. A lokacin mulkin kama karya na Saddam Hussein, ya nuna ƙiyayyarsa ƙwarai ga 'yan shi'ar Imam Ali alaihi salam ta hanyar ɗauri da kisa da sauran hanyoyin tozarci, ciki kuwa har da haramta taron 40 na ziyarar Imam Hussein da ɗaukar mummunan mataki akan duk wanda aka kama ya karya wannan doka. Da haka ziyarar ta koma sai dai a asirce. Komi bai dawo daidai ba sai bayan da Allah ya halakar da Saddam Hussein a shekarar 2003. Daga nan ziyarar 40 ta dawo kuma take hauhawa har aka kawo matsayin da ake a yanzu. Tattakin 40 na masoya Imam Hussein waɗanda suke nesa da ƙasar Iraq, musamman wanda 'yan uwa musulmi na harkar musulunci ƙarƙashin jagorancin Sayyid Ibrahim Zakzaki hafizahullah a nan Najeriya suke gudanarwa duk shekara, wani abu ne da ke nuna matsayin Imam Hussein a wajen Allah da kuma matsayinsa a zuciyar muminai. An soma wannan tattaki a shekara ta 2011, inda tun daga nan dubun dubatar 'yan uwa maza da mata tsofaffi da yara ke fitowa duk shekara. Kwana kaɗan kafin ranar 20 ga Safar, tunda suke takowa a ƙasa daga zangonnan da aka tsara na tattakin, wato Kano, Kaduna, Funtuwa, Malumfashi, Fambeguwa da sauransu, inda kowane ma'abocin wannan tattaki ya san zangon da zai taso. A farkon wannan tattaki har shekaru 4 da suka biyo baya, Zaria ake nufowa da wannan tattaki, inda miliyoyi masoya Imam Hussein alaihi salam suke tafe suna amsa wancan kira na Imam Hussein, suna cewa labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, har su iso Zaria a ranar 40. Jawabin jagorar harkar musulunci a Najeriya Sayyid Ibrahim Zakzaki hafizahullah ga masu tattakin shi yake kawo ƙarshen taron. A shekara ta 2015 wasu makiya sun kaiwa masu tattakin da suka bullo ta Kano harin bom, inda 'yan uwa da dama suka sami shahada, wasu kuma suka raunata.
bayan waƙiyar 12 ga watan 12 2015 inda sojojin Najeriya bisa umarnin gwamnatin Buhari suka auka harkar musulunci a Zaria suka kashe fiye da mutane 1000 suka tsare jagoran harkar Sheikh Ibrahim Zakzaki hafizahullah tare da wasu mabiyansa. Fasalin yadda ake gudanar da tattakin 40 ya sauya inda ake fitowa a wasu garuruwa ayyanannu. A shekarar 2016 jami'an tsaro a Kano sun auka masu tattake inda suka kashe 'yan uwa da dama tare da jikkata wasu masu yawa. Haka kuma a shekarar 2018 sojojin Najeriya sun buɗe wuta da manyan bindigogi akan masu tattakin 40 a babban birnin tarayya Abuja. Duk da faruwar irin waɗannan hujumi daga ɓangaren makiya, tattakin 40 na Imam Hussein sai ƙara samun karɓuwa yake a tsakanin musulmi a nan Najeriya da sauran ƙasashen duniya, inda ake sa ran a bana ma miliyoyin al'ummar musulmi ne daga ƙasashe daban-daban za su sauka birnin Karbala domin kaiwa Aba Abdullah ziyara. Tuni tattakin miliyoyin masoya Imam Hussein yakan kama daga wasu birane na Iraq da Iran zuwa Karbala. Daga wasu birane na Iran da Iraq zuwa birnin Karbala a ƙafa domin ziyarar masoyinsu Imam Hussein alaihi salam. A daidai lokacin ne kuma masoya da ke nesa da ba su samu damar zuwa Karbala ba suke shirye-shiryen tattakin ranar 40 a inda suka sami kansu ciki kuwa har da Najeriya. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein.